Kai, kuma durin wannan kai. In cire min gas ina. In cire min wayata. Ina son shaida muku. Tunda na zama shugaba a yankin gabaki daya. Na kusa daina komai da kaina. Nan gaba ma wanka za ku fara min. Kuna ji ko? Shikenan. Saboda haka babu wannan da zai ban tsoro. Yake da naje dajika da na shiga na sha ku muka je muka yi buran uba ku kuna gani. Kura zaki da musa bauna babu ɗaya ne ya gagare ni. Kada dan ma bana shiga ruwa ne ko? Gaskiya ne. To da haka abin da nake so da ku shine shaidar da za ku duba cewa ni ma shege ne sai ku je asibiti ku dudduba ko raunuka na a ciki sosai. Na abin da ban yi banna ba. Su zama na Lagos a banza ka zanga da haguma don wasa da kura na yi. Na fara gidan solo da kaina na kuma yi kai ruwan ba za ta girgu ba gabaki daya. Don haka abin da nake so da ke shine dole za ku yi hankali da ni. Ina ji ko? Kai yanzu daban ka ta shara ka kashe mutane kake a asibiti. Kai idan na ga daman asibiti ya cika sai in je in ƙara ta da hayaniya sa wuta. Lallai kam kai babba ne gaskiya. To wani kowa zan ji tsoro. Gaskiya kan waga a haka ɗinka. Kai shege ne ni ba. Lallai kan kai kuwa shege ne. Ka sa akwai ƙaura gwaji da nake jin labarin shi fa. Kai Usman bura uban shi. Amma ka san shi ma fa babba ne a fannin gari. To ai na take su. Muke ji ba labarin su ba? Kai oga ka kamanta fa akwai ɗan kunama shi ma fa. Ko dan bauna ne. Kunama da ke shi. Ko dan bauna ne. Ba na tsoron uban kowa. Ka ko ina. Don haka za mu ci gaba da shiga daji da ku. Sai kun yi hakuri gurin bi na. Saboda ba na tsoron komai a daji. Kar ku ga bauna ko kada ko zaki ku ce za ku gudu. Ku nuna min shi ko da baki ne. Take shege. Kawai abin da za a yi yanzu ku tashi mu je ku ga yadda nake kutuma buran uba a cikin garin nan. Kawai mu je. Kuna ji na? Nan da kuke gani matattara ce sai ka kai babban shege mai fada da manya-manyan zakuna da shiga daji da shiga ruwa sannan za ka yi zama a nan ba haka ba ba za ka taɓa yi zama ba sai ire-iren mu na mazan suke duk na tarwata su ba sa nan kowa kama gabansa don haka ni kadai ke da wannan fadar. Kuna gana ko wani shege? Gaskiya ba ku sai oga. Lalle oga kai shege ne. Ba wani shege. Sai kai. Cire min gilasin nan. Cire min wayata. Kuna ji na ko? Oga lafiya. Zuma. Mu ba mu ga wani zuma na mai anan. Aljanan zuma ce. Kai dan Allah oga bare. Ni kada ke ganin ta. A gane ai a ci daraja ɗaya idan mutane muka haɗu da kai, amma wallahi yau ɗin nan da ya kaci ƙasa, wallahi da ya ƙasa ta sha jinin ka yau, amma ka kiyaye inda ana haɗuwa za ka faɗi kaji ko? Kakka manta na daɗe ina cin alwashinka, yanzu mun haɗu da kai inda ba na ta'asa a gaban kowa. Mu duk abin da ne maka ka ɗauke shi a matsayin Allah ya isa, domin ba za ka taɓa iya ramawa ba.
banda haka da tuni ƙasa ta ɗau hotonka. Kuma kar ka manta ni ne zan ci sahunka ko yau ko yanzu ko in an jima kuwa. Ka taba ganin inda kare ya cuta kura? Ka kiyaye. Ni in ne duka sai dai ayi Allah ya isa dan na fi karfinka. Wanda ya koya ma iskanci ma ka san yaro na ne. Saboda haka to ka kiyaye. You better mind yourself. Yeah. Ka raina kama. Zuba. Wallahi ka kusa faduwa. Minti nawa ne? Wanda yanzu ma gaban jama'a ni da na sheme ka wallahi. Oga ka tashi mana. Zuma ta wuce. Wata irin zuma oga? Zuma mun nan ba mu ga wani zuma ba oga, in za ka tashi fa ka ba da mu oga. Ta wuce. Ta wuce? Kai. Na zuna rudu. Na ga abin da yake rikita na cikin dabata. Kamar aljalar zuma. Ki ba sa ganin ta. Ni na ganin ta. Ki tashi mu bar gurin nan.